duba da yadda jama'a suka buƙaci su ji ƙarin jawaban mai girma khalifa akan abin da ya shafi kariya ga martabar sahabban annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muka ga ya dace mu ci gaba da kawo muku jawaban nasa don al'umma su amfana. Allah ya taimaki sarki. To ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci mu so ahlul baiti, ya umarci mu so sahabbansa, cewa iyyakum wa ashabi. Sai dai mana gargaɗi ya ce ko da ɗayanku zai ciyar da abin da ya kai nauyin dutsen uhudu na zinari, ba zai kama kafar mafi ƙasƙanci a cikin sahabbai ba. To shi yasa cincini da aka fara wannan muka yi magana. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa al'ummarsa ba za ta taru akan bata. Saboda haka idan mutum yana so ya duba jini bayan jini tun da karni na uku, karni na hudu, tun da kan tabi'ina kashi 80 cikin 100, kuma a cikin wannan gabaki ɗaya babu raunana sahabbai ko ahlul baiti, duk da cewa akwai sabanin fahimta akan waɗansu abubuwa a tsakaninmu. don ko a shari'a aka ɗauka ka karanta maganganun alƙadi bakin lani, ka zo kan imamul haramain da juwaini, ka zo kan imamul mawardi, imamul gazali, za ka wasu yan bambanci a cikin shari'a. To amma waɗannan abubuwa da aka taro a kai a halin suna, cikin abubuwan da muka taro a kai shi ne cewar muna kame bakinmu daga fitilar ta faru tsakanin sahabbai, muna girmama su, mu ne musu addu'a, kuma mun sallama cewa dukkaninsu sun fi mu. Kuma wannan shi ne addinin musulunci da ya zo mana. Kwanakin baya na je wani taro, wani malami na jami'a ya ce wani sarkin Kano dan shi'a ne dan yana son ahlul baiti. Na ce to in dai son ahlul baiti shine shi'a da Kano ne shi'a. Mu ahlus sunna muna san ahlul baiti, muna san sahabban manzon Allah dukkan su. Kuma babu wanda zai zo daga wajen sunna ce zai koya mana san ahlul baiti a dukkan littattafan malamai. Kuma mutanen nan idan an san su, ko tsakanin su auratayya da yake tsakanin su, wani ma in ka zaga sai ka ji wanda kake zaga kakan a cikin jikokin safi ahlul baiti. Auratayya ma kadai da haifa idan an duba a gani zuri'a nawa aka hada tsakanin sayyidina Abubakar da sayyidina Ali, ko tsakanin sayyidina Umar da sayyidina Ali, a duba a gani. Ka ce kana son ahlul baiti amma ka zagi kakansu, ko kana da awar kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan saboda ai dan manzon Allah kake son ahlul baiti ko, to kuma ka zagi masoyinsa ko matarsa. Ban taɓa ganin shirme irin wannan. Duk sanda kake wa ahlul baiti saboda manzon Allah kake masa, amma wanda kake yi dan shi baka ji kunyar ka taɓa matarsa ba, kuma kana da awar cewa wai soyayya ce. Wani abun ba dan saboda ya zama dole ba a bata lokaci a bada asa. Sakattu an safihi fa danna anni ayitu an jawabi fa ma ayitu, lakin niktasautu bi thawbi hilmin wa tajannabtu safahata ma baqitu. Allah akan dole, ba dan an gaza din ba, ba dan ana so ba, dole dan kada wani ya karanta ya bata. Kuma haƙƙi ne idan an taɓa su, haƙƙi ne waɗanda suke raye su kare su, kamar yadda Sheikh Ibrahim ya faɗa, yadda Sheikh Ibn Taymiyyah ya akan a cikin littafin Hajjus Sunnah. Wajibi ne wanda yake da ahliya da zai yi ya kare martabarsu.